jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu sake saduwa cikin tasha mai albarka cikin shirin mai albarka. Sunana Sadiq Sali wanda aka sani da Sadiq Kawajan. Insha Allah yau na zo maka da yadda zaka samu kuɗi da labarai. Zaka samu kuɗi da labarai sosai. To haka ya kamata a ce kullum kana kallon labarai, kana karatun labarai, a ce baka samun kuɗi da shi, ai hakan bai yi ba. To haka shi na binciko muku yadda zaka samu kuɗi da labarai. Haka yan waka biyo mu cikin wannan bidiyo daga farko har ƙarshe sai ga yadda ake samun wannan kuɗi da labarai. Idan wani yaron ka dalla in baka mana subscribe ba, Allah ka taimaka danna ma subscribe da ka fito da Allah ka danna Allah. Wannan shi zai baka dama duk lokacin da muka ɗaura bidiyo a YouTube za su dinga san da kai tsaye a kapta. Haka shine Newspick kenan. Wannan sunan application din kenan Newspick. Haka zan je kai tsaye da ake rijistan shi. In ka bude shi haka za ka ganshi. Haka sai ka ta wucewa zai cika start. Kai starting sai kai signing up. Shikenan sai ka zaba Gmail da yayi maka. Sai ga danna a Google kai tsaye ga Facebook ga Google. Zai kawo kama haka irin na wannan abun da ake ci kullum da sauransu haka. Zaka danna sai ka wuce haka inda zaka iya zuwa kai clear din su irin kullum haka dai ko shine na wannan zaka iya ranga zuwa kai kullum haka. Wannan shine profile ɗinka. Yanzu zaka yana da coins dama, yana da account da su nake jin su ne suka dawo min da coins ɗin, ina tunani haka. To inda zaka samu labaran shine nan wajen. Kaga wannan labarai ne da kala ga sunan labaran. To ya zaka samu kuɗi da labaran shine sai ka danna labarin. Yanzu duk wannan labarin da ka zo nan ka gani wannan labarin maka sai ka danna shi haka. Sai kaga wannan labarin kamar wannan labarin India sai ka danna shi kamar haka. Pakistan kana danna shi haka za su ce ka samu coins 200 sai ka danna coins a nan sama za ka ganshi. Yana sama za su ce zai tafi talla. Yawwa to zai gama talla sai kai cancel din shi in ya gama talla. Sai ka danna shi nan. Gashi nan haka. Kaga shikenan sun ba coins 200. Wannan kuma akwati ne za su ringa ba coins. In kana son duk dannawa da kai za su ringa ƙara maka, dannawa da kai za ka ringa ƙara maka, za su ringa ƙara maka. Nan kuma wurin shi ma ƙara samun coins ne za ka yi spinning. Shi ma sun ba da haka sai ka shi ma bayan sakonni zai cika. In ya cika bayan sakonni shi ma haka sai ka koma bayan labarin. In kana son wani labarin shi ma za ka yi shiga. Wannan kuma yar tax ne wanda ake yi da kullum. Wannan kallon bidina wanda sauransu. Wannan kuma games ne za ka yi da sauransu. Wannan shine profile ɗinka. To alal misali za ka iya zuwa nan kuma withdrawing. Kana da nan haka zai kawo ka nan. Za ce ma iya PayPal ne kawai za ka iya cirewa da sauransu. Ka gani? Za ka iya cire $2, $10, $20, $50 har zuwa sama. Gashi na wani ya cire yanzu nashi, gashi wani ya cire nashi dala. Da yanzu kaga ni ina da $1 suka ce. To haka kowanne zaka ta yi su ne duk wanda kuɗin ka ya kai zai nuna maka bulu.
kama haka, sai ka yana nuna maka kama wani blue zai nuna maka opportunity, sai ka danna shi kai tsaye. Kana danna shi haka ko za su ce ka sa PayPal ɗinka, za su tura maka kai tsaye. Shi zaka nan zaka ringa coins ɗinka yana karuwa nan wajen za su dinga nuna maka ga yanda coins ɗinka yake karuwa da sauransu. Nan kuma irin abubuwan da history of the withdraw ɗinka haka shine. Kaga yanda allocation da yake, kaga wannan is very simple, ba wani abubuwa. In kana son ka ƙara samun kuɗin ka sai ka zo nan kuma shine irin wannan abin da suke bada kullun kyauta. Shi kuma nan kuma shine wurin kuɗin ka. Da wannan kallon bidiyo ya burge ka, Allah ka mana like, ka mana share. In akwai abin da ba gane ba za ka yi magana a comment. Nagode sosai, sai ma next video insha Allah.